من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Asabar wanda ya daidai da 5 ga watan 11 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Yau ma muna tare da shirin nan mai dogon zango mai taken na nesa albishirinku. Shiri ne da ya karkata ga al'umma musulmai waɗanda suke da nesa da makarantu kuma suke ƙauna addinin musulunci, kullum suke turo tambayoyi. Sai muka ce to bari mu yi shiri mai dogon zango wanda cikin yarda Allah in dare da lafiya za mu riƙa yin shiri guda 10 a kowane zango, sai mu je hutu sannan mu dawo wani zangon. Yanzu muna cikin shiri na wato kashi na 9 a cikin zango na 1. Mun kawo shiri na 1 wato akan manufofi na addinin musulunci. Addinin musulunci yana da manufa ta kare rayukan al'umma. Shirinmu na 2 ya yi magana kan kare lafiyar al'umma. Na 3 ya yi magana kan kare hankulan al'umma. Na 4 kare mutuncin al'umma. Na 5 kare dukiyoyin al'umma. Na 6 kare haƙƙin masu rauni. Na 7 kuma ya yi magana kan shaida ga duk wanda ya da'awa haƙƙin shi a kan wani. Na 8 ya yi magana kan adalci hatta kan maƙiyi. Addinin musulunci kuma na 9 za mu yi magana kan addinin musulunci yana adawa da nuna ƙabilanci. Addinin musulunci yana magana kan kowane al'umma ka ɗauke su ɗaya, wanda ya zama mutumin kirki shi ya fi daraja, amma ba ka ware wata ƙabila ba ko wani ɓangare daga cikin garuruwa ka ce mutanen gari kaza su ne na kirki. Allah ya hana wannan, ya ce falatu zakku anfusakum huwa alamu biman ittaqi. Kaji Allah ce kada ku rika tsarkake kawunan ku, ce ai mu Katsinawa mu ai ba mu kaza kana tsarkake ku, ko ka ce ai mu Kanawa ko kuma mu Larabawa ko mu Turawa. Allah ya gaya maka ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna karamakum indallahi atqakum. Ya wadatar. Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane inna khalaqnakum min zakarin wa untha, mu muka halitta ku maza da mata, shine namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki, waɗannan gabacin duniya, wannan yammaci, wannan kudunci, wannan arewaci. Kuma wa qaba'ila, ya sanya ku ƙabilu daban-daban, Larabawa, Turawa, Hausawa, bare-bare. Lita'arafu, wannan bambanci yare kawai don kusan junanku ne, ba wai wani yare ne yahi wani yare daraja ba. A'a, inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku mutunci, wanda ya fi ku tsoron Allah. Saboda haka a kowaɗanne al'umma ana samun mutumin kirki kuma ana samun mutumin banza. Kai tsaya ma in tambaye ka, Hausawa ne suka kori manzo Allah daga garin Makka koko Larabawa? Larabawan da aka saukar da Qur'ani da yarensu su suka kori Annabi daga Makka ya koma Madina. Ashe kana so ka gaya mana cewa ƙabila kaza ko yare kaza su ne mutanen kirki? A'a, cikin kowaɗanne al'umma ana samun ga mutumin kirki ciki, ana samun kuma ga mutumin banza. Da haka ƙabilanci ba daidai ba ne. Amma bambanci na wata ƙabila da Allah zai mutunta a duniya, wannan akwai shi. In ka ƙi shi ma hasada ne. Yanzu ga Banu Isra'ila. Ka duba, tura wannan motoci, jirage, kayan ci gaba, technology na duniya suke kirkirowa, suna da wannan mutuncin da kimai da Allah ya basu. Amma Allah ya ce walaqad kitarnahum ala ilmin alal alamin. Allah ce mun ɗaukaka su a duniyanci, da haka wannan daraja ita kuma akwai ta. To amma duk da wannan darajar tasu, in ba su yi addini ba, kai da kake nan baka fata ka yi su mutunci a wurin Allah. Haka balaraben da ke birnin Makka, in kai addini ka bi shi, in kuma kai baka yi addini ba shi yayi, kaga kai bata biyu kai. Saboda haka addinin musulunci ya hana ɓangaranci ɗaya aka amince da shi. Da Allah ce iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim hamiyatal jahiliya. Shi yasa aka maimaita hamiyata din so biyu. Hamiyata din wato ɓangaranci, wani ne aka hana? Hamiyatal jahiliya, ɓangaranci irin na jahiliya. Amma akwai ɓangaranci na kace a'a a zo da wani taɓanna ungo ku kace mu ungo nan ba mu yadda da wannan ba.
ba za a lalata mana tarbiyyar unguwa ba. Ya zama a unguwarku ko a garinku ko a yankinku duk wani abu da zai zo ya gurɓata society, ya gurɓata rayuwar matasa da sauran al'ummar wuri ku ce mu ba mu yadda ba, ɓangaren mu ba mu yadda a kawo mana wannan. To wannan shine mai kyau. Amma hamiyatul jahiliya ka nuna ku kaɗai ne na kirki kowa na banza ne, to wannan shi kuma shine ba daidai ba. Saboda haka addinin musulunci nan ma ya zo da wato hana ƙabilanci don ka a tozalta wani yare ko a tozalta wani ɓangare daga cikin al'umma. Don haka daga cikin wato manufofi na addinin musulunci in Allah ya kai mu rana ya taya kuma asabar mai zuwa za a ji mu ɗauke da shiri na 10 shine na ƙarshe a wannan zango, daga nan mu ba da hutu sai wani zango, amma rana ya taya muna nan tafi da kashi na 10 in Allah ya yarda. Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 12 ga watan 11 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Wato yau ma muna tafi da shirin nan mai taken na nesa albishirinku, shiri mai dogon zango. Kuma kowane zango guda ɗaya muna yin ƙwara 10 sannan mu tafi hutu. To yau mun kawo ƙarshen zango na 1 shine kashi na 10. Domin shiri ne ya karkata ga al'ummomin da suke nesa da mu kuma suke aiko da tambayoyi cewa a Alƙur'ani me Allah ya ce akan hukuncin abu kaza. Sai muka ce to maimakon tambayoyi, domin wasu suna cikin nesa, wasu ba ma ƙasashen musulmi suke ba. Muka ce to bari mu magana ɗaya bayan ɗaya kan abubuwan da suke da alaƙa da addinin musulunci. Farko mun buɗe shirin akan wato manufofi na addinin musulunci. A kashi na farko muka ce addinin musulunci ya tanadi kare rayukan al'umma. Sai muka kawo kashi na 2, kare lafiyar al'umma. Sai kare hankulan al'umma a kashi na 3. Kashi na 4 kare mutuncin al'umma. Muka yi magana kan kare wato dukiyoyin al'umma a kashi na 5. Sai kuma kare haƙƙin masu rauni a kashi na 6. Kashi na 7 muka yi magana tana da shaida ga duk wanda ya da'awa haƙƙin wani ko ya ce an taɓa mai mutunci, ba za a hukunta wancan ba sai in ya zo da shaida. Na 8 kuma addinin musulunci ya umarci da a yi adalci hatta ga maƙiyi. Na 9 addinin musulunci ya kore ƙabilanci tsakanin al'umma. Wato kashi na 10 na ƙarshe shine addinin musulunci ya tanadi sada zumunci tsakanin al'umma. Domin ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Innamal mu'minuna ikhwatun faslihu baina akawaykum. Allah ya ce mu'minai ƴan uwan juna ne, ku gyara tsakanin ƴan uwantaka ku guda biyu. Sai Allah ya ce da ai kafin zuwan addinin musulunci kuna zanne ne cikin kabilanci da gaba da faɗace-faɗace tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza. Sai Allah ce wazkuru ni'matallahi alaikum. Wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'albatum bi ni'matihi ikhwana. Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ta tabbata a kanku idh kuntum a'da'an, lokacin kuna abokan gaban juna, ƙabila kaza da ƙabila kaza, yaƙi ne tsakaninsu. Fa'allaba baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku yau, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, kuka waye gari ƴan uwan juna a tsakaninku. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da kuna kan gefen ramin wuta, shine wannan gaba da kuke da kun mutu akan haka ai wuta kuka yi, amma fa an kaza ku min sai Allah ya tsamo ku daga wannan halin. Yau ka je ka tara taron al'umman musulmi muminai, za ka same su masallaci ɗaya, wuri ɗaya, ana ta gudanar da addini, ga zumunci, ga ƙaunar juna, amma wani ma bai san inda aka yi wani ba. Da za a ce kowa a gano inda garinsu yake, wani nesa yake, wani ƙauye, wani lungu, wani can uwa duniya, amma musuluncin ya zo ya haɗe su. In wani abin jaje ya samu, tare za a yi. In abin murna ya faru, tare za a yi. Saboda haka wannan ni'ima ce ta musulunci. Duk inda al'ummar musulmi suka taru yawanci suka kai mutum 100, ba lallai ya zama asalin wai garinsu ɗaya ba ne. Kawai zowa suka yi daga wurare Allah ya haɗa kansu. Saboda ƙaunar juna, musamman a society irin namu dai na Afirka.
to shi dama addinin musulunci kuma haka ya ɗauko. Can ma a Makkan waɗanda suka yi imani daga wurare hijira suka yi tayowa suna zuwa wurin manzo Allah, da sun zo wurin manzo Allah an zama uwa ɗaya uba ɗaya, wani daga wani ƙauyen yake, wani daga wani lungu, amma yana zowa wannan wurin to ya zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ni'ima ce ta musulunci. To sai kuma Allah ya jawo hankali cewa to duk da ka samu ɗan uwa mumine to ka kamance da ƴan uwa na jini, su kuma in wani muhimmin abu ya taso ko ga ƴan uwa mumine a jawo ɗan uwa na jini a sa a jika, kada su ga an ware su. Balle a ce wannan mumini ne kuma ɗan uwanka ne na jini, to akwai wani abu naka da zai taso ana buƙatar rika sa shi cikin lamarinka. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi masdura. To kaji ayan nan tana magana wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin yace illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufan, yace kana zalika fil kitabi masduran. Kenan wannan aya tana jawo hankali akan bayan yan uwantaka ta musulunci da Allah ya hada ku, to ka amanta da dangi, musamman ya zama wannan dan uwanka ne da baya fada da kai. Idan bai fada da kai ko ba aqida ku ɗaya ba, in wani abu naka ya taso na hidima, aure ne, abun jaje ne, abun murna ne, jawo shi a jika. Sai dai in shi ya guje ka yake gaba da kai, wannan kuma daban. Amma in kuna aqida ɗaya to nan yafi karfi. In ba ku aqida ɗaya bai hada da kai, nan ma ka jawo shi kamar yadda Qur'ani ya ce. Saboda haka addinin musulunci yana sada zumunci ne tsakanin al'umma. Wannan shine wato manufofi na addinin musulunci da muka kawo kashi 10 a cikin zango na 1. Yanzu kuma za mu tafi hutu, matukar muna raye da rai da lafiya, sai bayan wata 1, wato duk sanda aka yi za mu ba da hutu ne na wata 1, sannan mu dawo mu ɗora zango na 2. Sai mu fara zango na 2 kashi na 1 bayan mun dawo hutu kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.